ya san kukan gidansu dare ɗaya. Kamar yadda kaza ta san darajar 'ya'yanta, haka ɗan uwa ya san darajar ɗan uwansa. Kamar yadda makafo yake tafiya cikin dare, haka ne ma kaddara ne muka sako maguya ta fassarar sosiya mai suna dare ɗaya. Allah yakan yi bunturi a kowane irin lokaci, shi kuma wannan kowa da kalar tashi kaddara. By director Muhammad M. Sharawi, producer One Boy Company. Dare ɗaya.